Labari na 48. Matsoraci baya gwaninta. A wani gari ne aka samu abin ban mamaki. A kullum in mutanen garin suka zura gugarsu a cikin rijiya, sai a cire kan gugar su fito da igiya. Sun yi leƙe har sun gaji, ba su gane komai ba. Da wannan lamari ya ishe su, sai suka yanke shawarar a samu ɗaya daga cikinsu ya shiga cikinta don ya gano abin da ke faruwa. Kowa yana fargaban yin wannan kasada. Sai wani mutum guda ɗaya ya ce, shi ya amince zai shiga, amma da sharaɗi guda ɗaya. Dole ne sai an kirawo ɗan uwansa wanda yake zaune a wani gari daban don ya shiga cikin rijiyar a gabansa. Da aka kirawo ɗan uwansa kuwa, sai ya yi tawakkali ya sa aka ɗaura masa igiya ya sauka cikin rijiya. Jim kaɗan sai ya ce musu, na kammala, ku jawo igiya zan fito. Ashe biri ne yake cikin rijiyar nan, yana yi musu wannan shegantaka ba su sani ba. Mutumin ne ya kwance igiyar da ke jikinsa, ya kama birin nan, ya ɗaure shi da ita tam, ya ɗora a kansa. Sannan ya kama igiyan, ya riƙe a hannunsa ya ce, a ja shi zai fito. Mutane duk aka yi cirko-cirko don a ga fitowarsa. Ya ƙara ce masu, kowa ya riƙe igiyar nan da kyau, gani nan fitowa. Ko da ya kunno kai, duk sai suka saki igiyar, suka zura da gudu ganin wannan biri. Sun ɗauka aljani ne ya fito daga cikin rijiyar, sai ɗan uwansa shi kaɗai ya rage a riƙe da igiyar, kuma ya samu ya fito da shi. Darasi: mutane ba su da amana. Idan za ka ba da aminci to, ka ba ɗan uwanka. Matsoraci baya zama gwani.